Gecko Terminal wata manhaja ce wadda ake amfani da ita wurin nazarin token. Za ka iya ganin information na token, zai baka damar ganin recent trend, liquidity chain da kuma wasu abubuwa waɗanda ba a rasa ba. Haka zalika tana ɗauke da manyan blockchain waɗanda kowane desk trader kama beginner ne ko kuma a'a kai expert ne za ka buƙaci wannan Gecko Terminal ɗin. Tana da sauƙin amfani ga masu koyo. Wannan Gecko Terminal za ka iya samun ta a Play Store ko kuma ka je ga Google ko kuma dai wani search engine ka rubuta geckoterminal.com za ta buɗe maka. Alright, bayan ka shigo cikin Play Store naka ko kuma Apple Store da wanda kake amfani da shi, za ka danna wurin search bar ɗin nan ne sai kai search na Gecko Terminal. Gashi nan kamar yadda kuke gani already na riga na yi installing nashi. So bari in nuna muku yadda yake aiki. Wannan Gecko Terminal ɗin tana taimaka maka wurin researching na tokens. Za ka iya ganin liquidity ɗin shi, FDV, trading volume, sannan kuma da liquidity da dai wasu abubuwa waɗanda ba a rasa ba. Duk za ka iya bincike a nan cikin Gecko Terminal ɗin nan. Sannan kuma daɗi da ƙari tana da wani abu na musamman wanda shi ma Dextool yana da shi. Mun yi bayanin shi. Wanda akwai wanda za ka ga platform suna warewa ne su ce wannan sun tantance waɗannan tokens ɗin. Kamar su iya bincikensu da shi bai da wani damuwa a kai. Sannan kuma za ka iya sa hannun jarinka domin me yana tare da me anti-whale mechanism wanda ba zai cutatar da mai ƙaramin ƙarfi ba. So kamar irin yanzu na Gecko Terminal ɗin nan kaga su suna da wannan tsari wanda ko da baka ƙware ga researching na token ba za ka iya bi ta wannan hanya ka sai token cikin sauƙi sannan kuma ka samu riba domin su suna dibawa ne ga mafi ƙarancin waɗanda ke da kamar za a ce hannun jari haka. Suna diba masu ƙaramin ƙarfi sai su ce to waɗannan sun ware wasu tokens ne ga duk wanda yake da buƙata yana iya yin investing a kansu da yardar Allah ba zai samu matsala ba domin bincike ne nasu. An sa su ne ga platform ɗinsu to don haka sun tantance waɗannan tokens ɗin na cewa ba za su cutatar da masu ƙaramin ƙarfi ba. Akwai gefen da za ka je ka samu irin waɗannan tokens ɗin wanda ba kowane platform bane yake bayar da wannan dama. Amma Gecko Terminal ɗin nan yana bayarwa sannan Dextool shi ma suna da wannan tsari ɗin. Tsari ne mai matuƙar muhimmanci ga decentralized. Alright, kamar yadda kuke gani waɗannan tokens ne waɗanda different blockchain duk akwai su na sama. Ga sunan za ka ga tokens ne amma kowane da blockchain ɗin shi. Wani an ɗaura shi kai wannan blockchain na Solana blockchain, wani an ɗaura shi na Base, wani a Ethereum, wani duk dai kala. To misali yanzu ga in ina son in ware kamar yadda muka yi bayani a Dextool ɗin nan ina son in ware tokens kamar irin popular blockchain waɗanda zan yi researching a kansu. Ga wuri nan ƙasa inda kuka gani bari in sa abun nan domin in fitar muku da shi kowa ya fahimta. Ga wuri nan. So abun da kawai za ka yi a nan shine za ka danna shi. Alright, idan ka danna shi za ka ga ya nuna ma ga blockchain nan kala kala duk wanda kake so ka yi selecting a baka tokens waɗanda ke ƙasan wannan blockchain ɗin za ka iya zaɓa. Za ka iya diba duk blockchain ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Amma a wannan video ɗin kuma still za mu ƙara yin selecting ne na me na Solana. Gashi nan misali sai mu danna wurin apply in ga. So yanzu nan duk za a tantance muna, a tace muna iya tokens kawai waɗanda suke me kan Solana blockchain. Iya su ne kawai za a tace muna. So da yake nan muna wurin new pool ɗin nan ne a nan sama. In kun lura. Wurin new pool ɗin nan. So bari mu koma nan wurin trending. Domin a nuna muna tokens waɗanda suke trending a halin yanzu. Kun ga za su fi daɗi kenan. Kamar yadda kuke gani to gashi nan yanzu kuma dole ne sai na koma na canza me wannan blockchain ɗin saboda yanzu sun zubo mini ne tokens waɗanda suke kan blockchain kala kala daban daban. Sai in ƙara koma inda na nuna muku ɗin nan. Sai ka yi selecting na Solana ko kuma wani token wani blockchain wanda kake son ka yi researching token a ƙasan shi. Sai ka sa. So kamar yadda kuke ga yanzu za su ware muna iya tokens kawai waɗanda suke kan Solana blockchain su za su ware muna. So sai nan wurin na gaba ɗin nan inda kuka gani gashi nan wurin salt. A wuri nan. So shi nan misali muna son tokens waɗanda suke da yawan transaction. An yi transaction da su sosai. So za mu iya selecting domin waɗannan abubuwan features ne masu kyawu. Za ka yi selecting ne na wani filter wanda kake son a ware maka token wanda yake da irin wannan filter ɗin.
Misali kamar wurin transaction ɗin nan za ka iya ware token guda ka ce to kana da buƙatar token wanda aka yi transaction da shi da yawa. Haka kuma kana da buƙatar token wanda ya kasance sabon token ne, ko kuma a'a kana da buƙatar token wanda ya kasance yana cikin top gainers. Ya ba mutane kuɗi da yawa, so za ka iya selecting na wannan. Ko kuma ka ce kana da buƙatar token wanda ya kasance mai highest volume, an yi hada-hada da shi da yawa, za ka iya selecting na wannan. Ko kuma kamar ka ce kana da buƙatar token wanda wanda ya yi trending a minti 5 da ya wuce, ko kuma wanda ya yi trending a awa 1 da ya wuce, ko wanda ya yi trending a awa 6, ko wanda ya yi trending a awa 24, za ka iya sawa. Ko kuma kamar ka ce gaba ɗaya to ba ka ma son wannan, za ka zo ne ka yi selecting nan minimum, nan kuma maximum. So misali za ka iya sa irin kana son token wanda ya kasance an ƙirƙire shi ne a awa 1 zuwa awa 42, ko kuma a'a ya yi yawa wannan. Za ka kamar ka ce kana da buƙatar wanda aka yi tun da sabo muka ce, wanda kamar misali awa 2. To za a baka token ne tsakankanin awannin nan, awa 2 ko kuma kamar ka ce awa 5 haka za su iya baka shi ma. Ko kuma kamar ka ce awa 6 ko wani abu makamancin haka duk za su iya baka. Ko kuma na awanni ne da yawa, za ka iya ƙidaya shekarun, ko kuma a'a ka iya ƙidaya satuttukan, ko kuma ka iya ƙidaya watan sai ka sa adadin awa ɗin. A nan za su baka token wanda yake da irin wannan siffa. So kun ga wannan gaskiya in dai gefen wa'innan filters ɗin ne wanda za su baka token mai irin siffar da kake da buƙata, Desk Cleaner ta fi daɗin amfani a gefen nan kawai nake magana. A gefen nan saboda ita tana da wasu features masu kyau wa'inda za ta iya ware maka. So kun ga idan ka gama kawai za ka danna kawai wurin apply ɗin nan ne, ga wuri nan. A nan ƙasa za ka danna wurin apply ɗin nan, za su baka token mai irin wannan siffa wadda kake da buƙata. Alright, so sai abu na gaba shine wurin liquidity ɗin nan. Shi ma haka wurin liquidity za ka iya ware wani token wanda kake da buƙata a baka mai irin siffa kaza. Misali kamar ka ce kana da buƙata a baka token wanda yake da liquidity kaza, ko kuma wanda yake da FDV kaza, ko kuma a'a wanda yake da volume kaza. Misali kamar irin liquidity ɗin za ka iya cewa a baka mai irin daga 10k, ko kuma mai irin daga 100k, ko kuma daga irin mai 500k. Ko kuma a'a ka zo ka ce kana da buƙata a baka mai minimum kaza, daga adadi kaza zuwa iyaka kaza. Misali kamar daga minimum 10k zuwa maximum 500m, ko kuma 5 kaza ko 5 kaza ko 10 kaza ko wani abu makamancin haka. Mai irin wannan siffa za a iya baka. Shi ma nan wurin FDV ɗin nan za a iya baka shi ma token wanda yake da mai irin wannan siffa wadda kake da buƙata. Duk za ka iya selecting ka zo ka rubuta duk wanda kake da buƙata mai irin kamar daga kaza zuwa kaza, duk za ka iya sawa. Bayan ka gama gaba ɗaya sai ka danna wurin apply ɗin nan, za su baka token mai irin wannan siffa ɗin. And then sai wurin desk ɗin nan, shi ma haka nan wurin wa'innan desks ne da kuke gani gaba ɗaya decentralized exchanges ne wa'inda ake exchanging to akwai tokens wa'inda suke kansu, wa'inda kai tsaye idan ka je ga wannan exchanger ɗin za ka iya samun wannan token. Shi ne za ka iya warewa kamar irin popular exchanges haka kamar Raydium, Pop.com ɗin nan, PancakeSwap, duk za ka iya dibawa sai ka ce to kana da buƙata a baka token wanda yake kansu. Shi ma haka za a iya ɗauka kamar misali kamar ka ce a baka token wanda yake kan Raydium. To sai kawai ka yi selecting ɗin shi ka yi applying, za ka ga tokens ɗin gaba ɗaya za su koma duk wanda yake kan shi iya shi ne kawai za a baka. Ba za a baka wanda yake kan wani desk ba. Misali kun gani nan, in kun lura ga wurin logon RR nan kuna gani, to wannan duk wani token ne wanda yake kansu shi ne za ku ga an baka. Ba za a haɗa maka da wani ba a musanya maka. So kamar yadda kuke gani sai nan wurin FDV ɗin nan. Nan wurin FDV ne inda muka hito ne. An rarraba su ne. Za ga a sa FDV daban, liquidity daban, volume daban. Wanda bai san menene FDV ɗin ga kamar yadda kuka san market cap yake, sai dai wannan gaba ɗaya token kuɗin da ke kan token ne ake magana a kai. Yadda dai kusan zan yi bayani akan FDV ga wanda bai sani ba. Liquidity already mun riga mun yi bayani akan shi. Sai volume ɗin nan shi kuma wannan shi ma dai mun yi bayani akan shi. Wannan hada-hada ne wanda ake yi, shi ne za a nuna maka. Sai na wurin transaction ɗin nan, shi ma haka kana da buƙatar misali token mai transaction kaza, a wurin filter nan mun yi bayani akan shi. A nan wurin nan mun yi bayani shi ma akan shi, wannan kenan.
So kun gani duk su ne aka rarraba wurin nan. In ka iya za ka danna wurin nan. Kun ga inda na danna a nan wurin za ka danna kawai. Za ka ga sun bayyana mana. To nan duk wasu filters ne waɗanda kake da buƙata a baka token wanda yake mai irin wannan siffa. Amma sai dai wurin fraud ɗin nan. Ga wurin fraud ɗin ga. Shi kuma idan ka danna shi za su baka token ne. Akwai token wanda kamar yadda na muku bayani na ce muku token wanda Gecko Terminal suka ware suka ce token ɗin ga kamar sun yarda da shi. Saboda iya bincikensu da suka yi ya ba su da cewa token ɗin legit token ne sannan kuma yana ɗauke da wani abu na kariya wanda ba zai cutatar da masu ƙaramin ƙarfi ba. So za ka iya zuwa nan a nan ka ware. Kamar misali kana da buƙatar nan wurin GT Score ɗin ga. Gecko Terminal Score ɗin nan. So za ka iya dannawa. Sai ka yi applying. To za su baka tokens waɗanda su a wurinsu sun riga sun yi researching akan token ɗin nan cewa ba za su cutatar da masu ƙaramin ƙarfi ba ko da sun yi investing akan shi ba za a tafiyar musu da kuɗi ba. Za su ba ku irin token masu irin wannan siffa. So kun ga nan sun ba mu tokens ne ga sunan kaɗan. Abin da ya sa suka ba mu shi in ba ku mance ba mun zo nan mun ware wasu tokens ne mun ce to muna son a ba mu mai irin wannan siffa. Ga wuri nan bari in nuna muku nan. Kun ga mun ware mun ce mai wanda yake kan Solana blockchain sannan wanda minti 5 sannan wani abu dai haka kowane dai mun ware ba mu ce a'a muna da buƙatar kowane kala ba ne su ba mu. Mun ce ne ga kawai irin zaɓin da muke da buƙata. In muna da buƙata muna iya kowa mu ciccire zaɓin nan da muka bayar to za su zubo mana tokens ne gaba ɗaya other blockchains. Different blockchains za mu gani ba wai lale blockchain guda ba za mu gani su da yawa. So kun ga wannan feature ne mai kyawu gaskiya wanda ba kowane platform ba ne suke ba da wannan dama wadda za su taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi. Alright, so abu na gaba da za mu yi bari mu ɗauki token guda mu ɗan yi bayani akan shi. Amma kada ku mance muna wurin new pool ɗin nan ne ba wurin trending ba ne. Nan wurin new pool ɗin nan suna magana ne akan tokens wanda ake creating yanzu nan wanda ake aza su ga Gecko Terminal ɗin nan. So bari mu yi selecting na ƙwara guda mu ɗan yi bayani a gaggauce akan shi. So ga shi nan kamar da kuke gani wannan token ɗin ba a daɗe da creating nashi ba minti 1 da aka yi creating nashi. Wannan token idan har kana da buƙatar kai investing akan shi za ka yi ƙoƙari ne kawai kai copy na contract address ɗin shi. In kana son information bayani akan shi da gaggawa domin ka samu albarkar shi. Ina nuna muku ba wai lale wannan token ɗin ba kowane token in kana son ka shiga trading ɗin shi da wuri so za ka yi sauri kai selecting na token ɗin ne kai copy na contract address nashi sai ka je ka samu token sniper ɗin nan za su baka information a gaggawa. Akwai wasu tools wanda ake aiki a kansu amma in dai kana son ka yi long time ne shine za ka tsaya ka yi dogon bincike akan token. Amma in kana son ka hau higher risk kana iya neman information da wuri. So wannan kun gani ba a daɗe da yi creating nashi ba minti 1 sannan kuma kun gani volume nashi bai kai 24 hours ba amma sun dai sa 24 hours volume ne. To kun ga volume nashi nan zai dinga nuna wannan volume ɗin a duk 24 hours hada-hadar da aka yi akan shi. Sai wannan liquidity kun ga liquidity nashi nan. Sannan holders ya nuna dai kamar babu a halin yanzu saboda buying ne selling ne ana dai hada-hada kan shi. Sai wannan wurin market cap kun ga market cap ɗin shi nan. Sannan FDB kamar yadda na gaya muku suna da alaƙa ta kurkusa FDB ɗin nan da market cap amma sai dai alaƙar su ba wata mai ƙarfi ba ce saboda wannan yana nuna ne adadin kuɗin da gaba ɗaya ke cikin market. Sai kuma wannan adadin kuɗin da ke kan abun nan ke kan token ɗin. So sai kuma nan wurin kuna gani volume nashi kenan percentage ɗin da ya hau ga minti 5 da wuce ga awa 1 awa 6 ga sunan dai yana nuna saboda abin da ya sa kuka suna tafiya ne a lokaci guda ba a daɗe da creating nashi ba yanzu aka yi bai kai minti 5 ba ko kuma bai kai awa 1 ba. In ya kai awa 1 za ku ga sun canza. Nan kuma kun ga adadin masu siye ga kuma adadin masu siyarwa. Ana hada-hada ne kan token ɗin. Kun ga sabon token ne sannan ga shi nan ko da muka fara kun ga wurin bai wuce 30 zuwa dai tsakankanin nan yake da yanzu har ya kai wurin 50% haka. Ga shi nan kuma yana saukowa komai mai iya yiwuwa ne. Sannan nan wurin kun ga volume nashi nan. Ga shi nan wanda yake kan yanzu.
ba wai wanda wanga kun gani na 24 hours ne, wanga kuma wanda yake kan yanzu ne wanda aka samu. So kun ga yanzu price in percentage in ya canza gashi nan. Percentage in ya canza. So nan wurin nan kun ga wurin volume in ne. In har ba ku mance ba kowane token in aka yi creating nashi dole ainihin wanda ya creating nashi zai fara zuba mashi hannun jari. Zai fara developers dole ne zai fara sawa ainihin owner in zai fara sawa. To nan ana magana ne volume in shi kawai wanda ke nan yanzu. Sai nan wurin transaction inda aka yi da shi. Nan kun ga transaction inda aka yi da shi. Ɗazu kun ga wurin mutum na 200 da wani abu so kun ga yanzu har sun rage kai tsaye saboda su ma 'yan kasuwa ne a yi a kwashe ne kawai. Daga an samu dai token ya ɗan bada abun da ake so yanzu za a fita ba a daɗewa ciki saboda higher risk ne. So wannan ɗan takaitaccen bayani ne akan wannan token in kenan wanda kowane token za ka iya yin wannan diddiba shi za ka iya ganin duk information guda ne za ka iya gani akan token in. So guys bari mu tsaya haka nan saboda ban son videos sun suna nisa sosai. Ga dai duk wanda yake da buƙatar joining na private group namu wannan ƙofa a buɗe take wannan free ne kawai ana bayani ne saboda duk wanda yake da buƙata sai je ya ƙara yin researching na wasu abubuwa.